Miliyan 10 ce anan. Ta mece ce? Taka ce. Ya aka yi zama nawa? Al'amin wannan kuɗin zai iya zama naka. Za ka yi ɗaukan shi ka tafi da shi yanzu. Amma an kammala alƙawarin abu ɗaya. Alƙawari? Alƙawarin me? Na san ka fi buƙatar kuɗin nan akan komai yanzu. Tabbas Al'amin ka fi son kuɗin nan akan komai a yanzu. Dan miliyan 10 za ta sayi maka gida? Za ta iya sayan maka mota daidai irin naka na talaka? Har ka aure irin macen da kake so a duk lokacin da ka so. Zai ma iya ragewa ka jajari ka bar wahalar tashan nan. Har yanzu ba ki gaya min dalilin da ya sake wa an bani kuɗin ba. Faruk ne baka so. Amma in ka amince da abu daya shine ka fasa auren Maryam. Ba zan iya ba Jamila. Babu wasu kuɗi da za su san iya rabuwa da Maryam. Babu su a duniya. Ka yi tunani da Al'amin. Kaka zo kana da na sani. Dan Maryam ba san ka take yi ba. Tausayin kawai take ji. Gwamma ita a cikin zuciyarka akwai tausayi. Ke kwata-kwata babu shi babu alaman shi sai tsabar rashin imani. Akwai tausayin da ya wuce na ɗauko har miliyan 10 na kawo maka? Babu rashin imanin da ya fi ki kokarin raba ni da Maryam. Arziki kisan daga Allah ne,